Salamu alaikum Sole. Kana lafiya? Ina gajiya, kana Kano ne? Ya ina labarin kaninka? Hadi dan shi ma dan Malam Tahir Abdulsamad din ne. Wani Tahir Abdulsamad. Kana lafiya? Alhamdulillah. Malam Hadi kana lafiya? Ya mutanen gidan Malam Gwani. To Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Allah ya albarka. Lokacin da Gwani Tahir ya rasu na je ta'aziyya gidan. Sai na samu manyan mahaddata na arewa nan sun zo. Sun ce in yi wa 'ya'yansa ta'aziyya da wasiya. Sai na gaya muku na ce to idan kaga mutum ya bar ubansa ya bi uban wani, to abin da yake hannun uban wani ne ya fi abin da yake hannun ubansa, shi zai sa ku ubanku babu abin da ya kai abin da ubanku yake da shi, ƙur'ani da ɗariƙar tijjaniya ku riƙe da kyau. Idan Allah ya bani haddace ƙur'ani, wani kuma Allah ya bashi sarauta ko ya bashi kuɗi, randadun muka yi faɗa zan zage shi zagin da ba zai iya ramawa ba. Sai ce kai ba sarake Allah ya baka sarauta, shi yasa kake daga mun kai, to da kai da sarautar ka duk Allah tsine muku, ni dai Qur'ani Allah ya bani, kai da mai kuɗi kai ku Allah ya baka kuɗi, shi yasa kake daga mun kai, da kai da kuɗin ka duk Allah tsine muku, ni ko da Alqur'ani Allah ya bani, ko za ku rama? To madalla, alhamdulillah, kuma atani Allah khairu mimma atiyakum. Abinda Allah ya ba mahaddacin Qur'ani mai dariƙar tijaniya ya fi abin da Allah ya bai kowa wanda bai bashi wannan ba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alaikum. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum.